McReal's Productions. Yeah. Umar Faruq, Ganye, Rabiu Dall Mr. Dalle AY, Fashion, Sarkin Basu. Umar Faruq, Ganye. Salam, salam, here I come. You can call me a big stranger. It's serious, I'm here to stay. Kujironi kanawa, ni na zo daga can Adamawa. Dan Allah ku fahimta kar da ku yo mana tawa. Na gano kyakkyawa daga can a garin Warawa. As I talk to her, sai ta ce da ni yaron kirki kamar tsokaci yoni ina son ka. Let me take you to daddy, let me take you to mommy. Daga nan a haɗa mana aure mu shige gida mu rufe ashe soyayya. Umar Faruq Ganye dan Adamawa kun gane daga yau kiran sarki na Kanawa. Baby kije yayan mata ka kike awana da ke muna kaunar juna. San ba mu riwa. Baby kije yayan mata ka kike awana da ke muna kaunar juna. San ba mu riwa. Zanga ba ƙarya, hello hello kuma za mata, yar fulani ta rata, wata rana da safe na tashi, na je na riga kuma ga nono, aka mun damun ƙwaryar nono, ga matata kuma yar fillo, da na shiga gari yawo, sai na gano wata yarinya, in ta nemin ifizi, ni sai mai ashi zan cuzin. Na choosing zan je ni gida na gano umma. Baby kije yayan mata ka kike awana da ke muna kaunar juna. San ba mu ribewa. Baby kije yayan mata ka kike awana da ke muna kaunar juna. San ba mu ribewa. San ba mu ribewa. Soyayya ga mun jini, baby come give me company. Bani so karki ba da ni, soyayyar ki magani. Baby ke ce a zuciya baby, ke ce a zuciya baby. In ba ke ba sai rijiya baby, wallahi sai rijiya baby. Kar da ki ni ki tausaya baby, dan Allah ki tausaya baby. Ko me miyo shi ya bai daya baby, sarkin baki ne, naki ne, ni fa naki ne. Haka ni na ma naki ne, jiki na ma naki ne. Elele elele yan mata, kaunar ki nake yan mata. So nake ki zamo matata, zan zamo da ke yar gatata. Kullum sai na baki